salatu tasbihi wata sallah ce mai daraja jama'a, za mu rufe da ita ne kadai saboda mun yi alkawari. Manzon Allah ne ya ainihin ba da falalarta kamar yadda hadisin ta yazo cikin musnadul imam Ahmad da sunan ibnu Majah da sunan Tirmidhi da Abu Dauda. Hadisi ne ingantacce, babu shakka game da ingancin shi, ko da wasu malamai ne suke ganin akwai wasu riwayoyi ba su inganta ba, amma dai asalin hadisin ya tabbata. Annabi ya ce wa kawun shi, wan mahaifin shi, ya kawu ina son ka, zan yi maka wata kyauta, zan yi maka wani alheri da Allah zai gafarta maka laifuffukanka baki daya, ƙanana da manya. Ya faɗi falaloli masu yawa. Ita sallar raka'a hudu ake yi, kamar la'asar ko azahar ko isha. Yadda kaga sallah azahar ko la'asar ko isha duk ɗaya ne. In ka so za ka yi karatu a bayyane, in ka so za ka yi a sirrance, ko dai ka yi raka'o'i hudun duka a bayyane, ko hudun duka ka yi su a sirrance, ko ka yi biyu a sirrance biyu a bayyane kamar yadda kake sallar isha, ko dai haka. Ita ana karanta mata fatiha da sura ne a cikin kowace raka'a, dan bambancin kenan. Duka raka'o'in hudu kowace fatiha da sura, fatiha da sura, fatiha da sura, fatiha da sura, duka haka ake yi. Mu kiyaye wannan. Idan ka gama karatun fatiha da sura ba ruku'u za ka yi ba, ita sai ka yi tasbihi, sai ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar, ɗaya kenan. Sai ka yi so 10, so 10 ɗin nan 15 a tsayuwa, so 15 a tsaye. Sannan sai ka yi ruku'u, ka yi zikirorin da ake a ruku'u, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi kafa 1 ko 3. Sai ka ainihin sake yin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kafa 10, kaga 25 kenan. Ka sake yin ainihin dagowa daga ruku'u, ka sake sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban barakan fihi, sai kai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kafa 10, 35 kenan. Sai ka sake yin sujuda, a sujuda an kai subhanallahi menene subhanaka allahumma ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, in kai zikirorin da ake yi a cikin sujuda. Sai kuma sai ka zo kai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kafa 10, ya zama nawa kenan 45. sai ka ɗago daga ainihin sujuda ka yi zikirin da muka faɗi ɗazu ake tsakanin sujuda guda biyu, sai ka sake ainihin maimaita wannan tasbihin guda 10, 55 ko ka sake yin sujuda. In kai zikirin da ake na sujuda sai ka sake tasbihi 10, nawa kenan 65. to yanzu kana sujuda ta biyu kenan. To sanda ka ɗago daga sujuda ta biyu kaka miƙe tsaye kamar yadda muka ce ɗazu, za ka yi jilsatul istiraha. A jilsatul istiraha ba wani zikiri da ake a jilsatul istiraha sai dai kai tsaye sai ka ainihin yi wannan tasbihin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, ba 75 ba. to kaga 75 tun da aka ce raka'a 4 ya zama 300 kenan. 75 times 4 300. nan ka yi 75 ka sake yin 75 nawa kenan 150 ko ka sake yin 75 ka sake yin 75 kaga 300 kenan. manzo Allah yake duk laifukan ka za a gafarta maka insha Allah. za ka iya yinta da rana ko da daddare. manzo Allah yake in za ka iya yi kullun ka yi, in ba za ka iya ba ka rinka yi duk mako, in ba za ka iya yi ba ka rinka yi duk wata, in ba za ka iya yi ba annabi ya ce ko so ɗaya dai kafin Allah ya ɗauki ranka kai, tana da lada. wannan ita ake kira salatu tasbih.